yau Najeriya ba ke jin daɗi babu ko mutum guda ko Tunubun ba daɗin ta yake ji ba. Ai duk shugaba yana son a ce al'amurra sun yi kyawu zamaninsa ba al'amurra sun rincaɓe zamaninsa ba. To zamanin Tunubu dama kuma gado yayi ko cewa zai ci gaba da inda Buhari ya tsaya, to sai samakin Buhari ya shafe shi. Don haka bakin jinin Buhari kasan yaushe ne lokacin rincaɓewar Najeriya? Lokacin Buhari, ko da Buhari hau lafiya Allah muke. Iyaka Boko Haram ma kana kidan ya jiha nawa da Boko Haram. Akwai Boko Haram Sokoto lokacin kafin Buhari ya hau. To jihohi uku ne, Borno, Yobe, Adamawa, nan ne kawai Boko Haram take. Ina fatan kun fahimta. Amma da Buhari ya hauha, ina an musibar kashe-kashe ba ta kai ba. Ta game zamanin Buhari musibar kashe-kashe ta game ko ina. Ko da Buhari ya hau tsakaninku da Allah 'yan Najeriya na cikin talauci, akwai wanda abinci ya gagara? Babu. Mu ci da daɗi mu sha da daɗi. Amma yana hawa mai ƙashin ribas. Me ya faru? Shi ke da sai aka kama ta da ribas. Ya rasu a kan Baba Gosulo, duk ba ku na ba 'yan neman gaba, ku da ce sai Buhari ba, Buhari na yara. Yaro kwanon ta wanda ya saba zuwa iskan mawata in ya zo mama ina abincin ce wallahi ba ai abinci baban ka bai da kuɗi. Hajjo Jonathan ya sauka babu daren da bai abinci gidansu ba. Amma yau ga zamanin Buhari sanda ake tsammanin abu su gyaru an kasa abinci. To da bakin sannan talauci ya fara shigowa da rashin zaman lafiya duk waɗannan bala'o'in da bakin Buhari sun ka samu asali zuwa shi wanga shi ma da ya ɗauka. Muna tare? Kaga don haka duk wanda zai zargin Tunubu to baka yi adalci ba in baka hada shi da Buhari ba. Duk abin da aka yi zamanin to ba abin da ya faru zamanin Buhari an ka fara yi shi gado yayi. Don haka in zaka so ka Tunubu ka hada da Buhari kamar yadda muke yi kaga muke adalci. Muke adalci. Za mu soki Tunubu amma mu ce gado yayi. Daga Buhari ya dauko wannan samakin da wannan bakin jini da wannan tsaya da rashin arziki gado daga Buhari ya ɗauko da ya hau tutun kada ba. Kun san tutun kada ba? Ba ku san tutun kada ba? A cewa ne ya hau tutun kada ba. Yanzu ɓarawo ya zo ya yi sata da gida. Kai baka da labari ya yi sata, in ya yi sata zai tsaya ya gudu. Baka da labari an taru ana kwarwa sai ga haka to sai a rike ka. Kai ba kusa an yi sata ba. Mukur sai police ta yadda na sai CID da CID sai ko da kursi gidan yari. Ni ka hau tutun ka da baka hau. Allah ya tsare mu daga hawa tutun ka da. Baka abin da shi wannan tudun bai hau kenan. Da ba ta bakin rarara. Rarara ya ce Buhari bai yi hannun over ba sai da ya gama da malmalan Najeriya gaba ɗai. Haka san Najeriya akwai mai sun Buhari irin rarara. Ni ɗan nufin rarara sun Buhari. Mu da mun ka ba da rayukan mu an kai mana hukuncin kisa. Akan Buhari kun bamu ja da baya ba. To rarara sarkin fadar Buhari, sarkin mawaƙan Buhari, ya kamata a mai sarkin waƙa na Buhari ko? Yace Buhari yace mushe ne Buhari ya handa oba. Ma'ana mushe dabba ta mutu ba samu yanka ba. To sai da Buhari ya tabbatar da ya kashe Najeriya ba abin da ke aiki, sannan ya ɗauko ya miƙa mu ga ɗansa mulki shi ko. Shi wanga ba abin da ci shi illa son mulki. Shi dai a dai ce mai shugaban ƙasar Najeriya to an ce. Yawan ta sama. An ce shugaban ƙasar Najeriya wanda komi ya lalace zamaninsa. Ko ba haka abin yake ba? Yanzu ku diba jama'a gero fa inda mun ka hito mu dai nan arewa musamman arewa maso yamma ko wanda baka so kana iya ɗaukar buhun gero ka bashi. Yau nan buhun gero yake kasuwa 95,000 abba bai cika 100,000 Sokoto. Jama'a mun shiga uku ko ba mu shiga uku ba. Buhun masara fa 105,000. Jama'a wanga tsinciya mi ta kawo mana in ba tsiya ba. Wannan tsintsiya ce ta share arziki ta kawo tsiya. Tsintsiya ko in tsinciya kuke in ba so kan muku jam'iyya. Ni kusan ba ni siyasa. Ni ko guda ba ni da tsintsiya da lema da abarba da kaza da kogon ko guda ni ina da nawa fati ya isa. Rashin uwa akan yi uwar ɗaki to ni ina da uwa don haka ban bukatar uwar ɗaki ina da nawa fati. Me fati na Islam. Kuma ni ina da yaƙinin duk a gama fatocin Najeriya in sun kai 1000 Islam ya fi su balle fati guda.
ba dalilin da zai sa in saki faci na in koma shiri. Ni a wuri na PDP shiriri ta ce, APC shiriri ta ce, abga shiriri ta, ni duk bugu guda ne musu duk faɗa ne. Kullum addu'a ta Allah gwada mana an ba aiki da su an dawo musulunci. Shi afata ta ba magana in shiga PDP, nawa PDP yawa, na yi mata yawa. Ku tambayi yan PDP ku jiya. Akwai lokacin da an kai mini SA ba political appointment ba ne, ana dibin wani dan siyasa ne. Sai rannan an ka tura shugabannin jami'a cewa duk wani wanda an rike da mukamin siyasa, kwamishinoni da SA, a kai mai form, registration form, a yi mai register dan PDP. Zai zuka iska min office. Form na nice na me na registration, nice haka ni ba dan PDP nake ba. Ba dan PDP nake ba. Ya ka iska min wanda ya mai SA in dan PDP yayi mini da yanzu ga ina hita. Ni wallahi ba akan PDP, ban ce ba kowa PDP ba, ni ba akan PDP an kai mai SA ba. To ni dai an ce in kawo, ni to shikenan kawo. Yana ka suna fita oshi na ko mota mu shiga wallahi ne ya ga form din zuba cikin dustbin. An kai kwanaki sun ka dawo alagar ta ballan madda an safa ni ce wane form? Form din da mun kan baka na register da PDP. Ni ce ai hada muku ni ba dan PDP nake ba. Kuna fita ni ya ga ni kai yi mini ce ne ya na ya gashi wallahi. Yace mallan ni ce wallahi na ya wallahi ko mota ba ku shiga ba ne ya ga ni zuba cikin dustbin. To yanzu in na koma ni ce ka ce musu na yaga a zo ga ni a yaga ni wallahi na yaga na zuba cikin dustbin. Nufin mi nawa PDP yawa jama'a, nawa APC yawa, duk jam'iyyar da ana jira na yi mata yawa. Cikin daluluwa na rashin shiga jam'iyyun saboda bakin Bello ya bai haila, duk inda na gaba da sai na yi magana kuma koyi ta. To in ce jam'iyya kaza ni kai ran da duk an kai banna ne magana za a caje ni da antifati, za a caje ni da antifati kuma za a caje ni ba. To amma ka tai duk rijistar jam'iyyun da an Najeriya da bakin nayanci na yanzu a yau wallahi ba inda za ka ga sunan Bello ya buga ni na yi rijista, ni ban taɓa shiga wata jam'iyya ba. In ka ji na ce dan kaza nake wargi ɗaya na da kai iyaka ba a don a ci an ta wasu shi ɗaya ne amma ni ba duk shiriri ta ɗauke wannan kuma duk makiyana ne. Shi yasa da Tunubu ya ce ya faɗi ne don ya gira da wani ce canza magana don gira wanda demokradiyya kafirci ne ni a wurina. To Allah ya shiryar da mu.